Wani matashi ya yi wuf da amaryar abokinsa a ranar ɗaurin aure. Shi dai wannan matashi ya tsinci dami a kale ne a lokacin da ya je wajen ɗaurin auren abokinsa. Amma sai dai bayan jama'a an hallara domin ɗaura aure, sai aka nemi ango ƙaura wambai aka rasa. Wannan ango dai bai halarci gurin ɗaurin auren nasa ba, an yi neman, an yi wayar har an gaji, amma babu ango, babu dalilinsa. Wannan dalilin ya saka taron ɗaurin aure ya koma taron jigum-jigum. Kafin ka ce meye wannan, taron ɗaurin aure yana neman komawa taron makoki. Ko da limamin da zai ɗaura auren ya ga haka, sai ya kirawo shi wannan matashi abokin ango na ƙud da ƙud, ya tambaye shi ya gaya musu gaskiyar abin da wannan ango ke nufi da hakan. Sai dai abokin ba shi da amsar wannan tambayar. Take dai liman ya ba shi shawara da ya karɓi wannan aure a ɗaura da shi, ya kuma ja hankalin iyayen da a ɗaura da abokin, tunda dai wannan taro an tara shi ne saboda a ɗaura aure, to kuwa ba za a tashi ba sai an ɗaura. Nan da nan kuma aka ɗaura auren amarya da abokin ango. Iyayen amarya sun ji daɗi, sun zub da hawayen farin ciki da ba su kunyata a idon duniya ba.